zai ci abinci kwanta a jikin shi. Rike abincin a hannu, kina ɗauka kina sa mishi a baki. Ki sa in kin zai sa baki sai ki sai ki sa a baki. You know duk irin wa'innan. Au, Amina ba za ta iya ba. Takwarata tana jin ba za ta iya ba. Kuma ta ce tana so ta abin nan din mijin. So ki zamanto mai soyantar da mijinki a gidan shi. Duk inda ya shiga, in ya shiga ba ya shiga. Idan to suna bin ku bedroom? To in ba yi a falo ba, a baje mishi kolin soyayyar a cikin bedroom. An ji falo yara, na ji falo yara. In aka shiga ciki daga ciki sai inda karfinki ya kare. Shi ne kawai zai sa ki mallake zuciyar mijinki. Na ji ki zama kamar mage. Kuma har yadda in kika saba shi kwanciya a jikin shi ma zai ji. Shi zai sa fa ya rika kamar ya tafiya ko in baki ne rika kewanki wallahi. Ya saba yana ci abinci kina tare da shi kina bashi. To kila kin yi tafiya ko ya je gurin aiki. Wallahi sai ki rika zuwa a ran shi. Oh da ina tare da wancan ce. Da yanzu ta min kaza. Har abokanin shi za ta riga gaya musu. Oh ga ni na hada shi da wancan my dear ce da yanzu ta hada min ta you know fifita mishi. In kwai ne in ma biredi ne tsoma ki bashi ki rika tsokana an zai sha ki sa a baki. Duk irin wani abu yana zama musu a kwakwalwa, yana zama musu a memory. Ba za su manta ba. Duniya sabuwa ko? Ki zama akwai macen da a rayuwar da tun kila ta kusa shekara 10 ba taɓa rungume mijinta ba. Sai shi ya zo ta ce la sai na faɗa. Akwai macen da shekaranta ta yi shekaru ratata sai ta bata ma san wai ta zo ta hauge ɗin shi ba. Kila sai yana zazzaɓi ta ɗan ɗaga shi ne ta gyara mishi kwanciya. Abin da ya sa ta rungumo shi kenan don tausayi. Ku koyi wannan abun shi kaɗai zai sace zukatan mazaje. Ba zai ce ba. Ba ai saboda kin ji matsalan ko ba ku saba masa bane. A'a ba ciwon yake yi ba. To an ji aiki baki ji abin da ce ba ai kar ya zama saurara Amina kar ya zama sai yana ciwo ne za a rika rungumo shi. A rungumo shi cikin soyayya ne. Da ya dawo oh honey oh yo ki rungumi kayan ki in kin kasa saboda falo shiga ciki rungume shi ki karbi kayan da ke hannun shi. Yes. To wallahi sai Allah ya bata miji na kwarai. Wai kun ji abin da take faɗi? Wata da ta masa haka sai sake to shi ba dan iska bane. To ko zai auro ya iska. Shi ita kuma insha Allah Rabbi ina baki labari in Allah zaki ce na faɗi miki in Allah ya da sai Allah ya musanya mata da miji na gari. Ta miji haka ya sake ta? A ce Allah kuma ba zai share mata hawaye ba? Wallahi sai Allah ya share mata hawaye insha Allah Rabbi Allah ya saka mata. Ai mazaje ai suna ji na ko dan Allah mazaje ku taimake mu gara ku je ballagazazzu karuwan waje su rika sace mana ku ko